To fa magana ake ta abu uku cikin ukun nan wanne ke hana ka bacci? Kai mai kallo wanne ya hana ka bacci? Soyayya? Zafi ne? Anya kuwa? Ko kuwa sauro ne? Mu haɗu a comment section domin jin ra'ayoyinku mabambanta. Ni ne naku Muhammad Kailali. Ku yi subscribe, ku yi share, ku yi following namu, ku danna alamar karaura a YouTube channel namu at MKTV Production ko kuma at MKYDD TV. My name is Ilufu Abdulkadir. So now my question is that between heat and mosquito with love, which one will not allow you to sleep among the two of them? To be frank, heat is not going to allow me to sleep because during that period of heat, even to sleep is inconvenient for people, especially here in Sokoto, whereby they have a very too harsh weather and some of things like that. Sure. So now what of the love and the mosquito? If you are talking about love, everybody knows that love is an affectionate. Yeah. It's something that is the feelings. It's not something that maybe is affecting people on a natural life. You are talking about mosquito. Mosquito even assist heat. Most time, when there's heat, there will be mosquito. So definitely, without the two of them, will not allow me to sleep. But love is just a normal thing. If I think of someone, then I can even keep that one aside and do another thing. Your girlfriend argue with you, can you? Like? Your girlfriend. If she argue with me on... Like she break up with you. And I will look for another. Maryam Yusuf Muhammad. Maryam Yusuf Muhammad, za mu so ki dan mana ƙarin bayani dai duba da cece-kuce da ake fama da shi tsakanin samari da 'yan mata don cewa da zafi da sauro da soyayya wanne ya fi hana bacci. To, ana ki fahimta? Ni dai ana fahimtar sauro ya fi. To me yasa kika ce sauro ya fi? Saboda in sauro na da yawa zai iya hana ka bacci kuma za ka kamu da rashin lafiya, ya fi abin damuwa. Shi zafi biya hana bacci kenan. A zafi ko ta yaya ne dai za ka yi bacci. To kuma bai sa ciwo shi. A zafi yana sa ciwo shi ma. To ita kuma soyayya fa. Soyayya gaskiya sai in kai kaso ba ta sawa To wani ƙarin haske za ki mana a kai da kika ce in kai kaso? Sai in kai ka sa ma ranka baka mai da komi wurin Allah ba, kaya haƙuri komi zai wuce. Kenan muna matakan godiya. Dandalin matasa. Shirin dandalin matasa. Dandalin nan da yake wayar da kan al'umma. Shirin dandalin matasa. Dandalin nan da yake wayar da kan al'umma. Dandalin matasa, dandalin nan da yake wayar da kan al'umma.